Kai! Na'am? Ina za ku je? Na'am? Ku zo nan. Na'am? Subhanallah. Na'am? Daga ina kuke? Ku zo nan. Na ce ku zo nan. Ba za ku zo ba? Oh no! Daga ina kuke? Daga masallacin Juma'a muke. Kai? Yau Juma'a shine ba za ku faɗa mu ba? Kai, wace ku je ku yi sallah? Na ba ku manni ku yi sallah ne yau? Kai, Wace ku je ba ku faɗa mu? To ne kun mun sallah. What? Ne kun yi mun. Ai ni ma ban yi ba dama. kai za ka min guda 1000 kai. Kai din, kai za ka min guda 500. Za abin da za yi kana ji. Kai, Na'am. na lura kai da ustaz ce. Subhanallah. Miliyan 3 za ka min. Miliyan 3 za ka min. Kai, A na lura kai taurin kai ne fa da kai. Miliyan 4. Kai, ko ku yi tafiyar ku. Na yafe muku ku yi tafiyar ku. Ina za ku je? Kai, kallo nan. Kai, kai ka tsaya. Kai ka mun miliyan 4. ka ji ƙato. Kai na lura kai ne bai taurin kai kuma kai da ustaz. Yanzu abu da miliyan 5 za ka mun ma. Ba ma 4 ba 3 ba ma 5 za ka yi. Za ka yi ko sai na nuna ma. Miliyan 5 za ka ba ka